human right ƙarya suke yi, na san da shamɓarna suke yi, ba su san Allah buwayi. Amnesty ne suke yi in ba rigima da shari'a ba, sun fi so su ji masu saɓo da an yi shirka sai su raɓo, wa zai biye musu banda gaɓo. Na san birarre ya fi taɓo sai in ba a zo game ni ko ba. An yi min ƙwace a kotu na yi arziki domin karatu, ina da motoci na hutu. An ka ƙwace sun ka ƙwato da kuɗi ba a bar ni na taɓa ba. Na ɗau ƙafa na je gurinsu ya fi dozi dan na gansu ko za su yi mini taimakonsu. A nan na gane yaudarar su na gaba shirya suke nufi ba. Federal Secretary ce dab da kanzu ina kwatance ginin su kowanne ya zarce. Human right hanyar ɓata ce mai bin su ba zai muwafaka ba. Su ne iyayen masu ridda, ka ji gatan 'yan ta'adda da an tsare su zo su fidda. Human right ku faɗa da shadda mai bin su ba zai muwafaka ba. Ga Yahudawa a Gaza suna ta zubi da jini a banza, kisa suke yi haza. Human right mene majaza da ba za ku hana su si kisa ba. Su ne kisa shi ke da haƙƙi, gurin su kuntu a riƙuraƙi, murja ta kunya a shuku shaƙi, kanat ta duku a duku da ƙi sarfu ne muku ba da fassara ba. Ubangiji kai Filistin, babanmu Adamu kai shi min ɗin, nerin samum asalin shayaɗin. Ya Rabbana ka taho da murɗin da Yahudu ba za su ɗaukaka ba.